Gwamnatin jihar Katsina sanar duka makarantun sakandiren faɗin jihar saboda dalilai na tsaro da dalilai a asu jihohi. Kwamishinan ilimi na jihar Honorable Yusuf Suleiman Jabiya ya shaida wa BBC suwa Gwamnatin ta matakin ini saboda abubuwan da ka faruwa a makwabtan jihohi na satar dalilai. Kan haka ini muka kira matakin tsarin da muka dauka a makarantunmu. Bahash na suwa idan jemin danyuwanka ya kama da wuda shafa wa nakaruwa in ji kwamishinan. Ya kira da suwa rufe makarantun na wasangadi ini bayan kama ya daida. Su marsi daliban su koma makarantun daman rabuta jarabawar karshen zango. Wada ita si dama yanzu taraj. Ya si matakin ya shafi duka makarantun sakandiren da ka faɗin jihar banda na firmare. Kodai si suma idan halia iza su rufsu. Mani haka ini saboda dakar matakin Korea by kamatabiye kanajio matsala and nesasan in katsaya takaraso in the cake, in jihar.